za ta kaba kan tara loma. Ai abun buki na buki ne. Kai yaya ni ko yaji. Na jira ruwa bare an salga. Balaga za ta kaba kan tara loma. Ai abun buki na buki ne. Kai yaya ni ko yaji. Na jira ruwa bare an salga. Balaga za ta kaba kan tara loma. Ai abun buki na buki ne. Kai yaya ni ko yaji. Na jira ruwa bare an salga. Balaga za ta kaba kan tara loma. Ai abun buki na buki ne. Kai yaya ni ko yaji. Na jira ruwa bare an salga. Balaga za ta kaba kan tara loma. Ai abun buki na buki ne. Kai yaya ni ko yaji. Na jira ruwa bare an salga. Balaga za ta kaba kan tara loma. Ai abun buki na buki ne. Kai yaya ni ko yaji. Na jira ruwa bare an salga. Balaga za ta kaba kan tara loma. Ai abun buki na buki ne. Kai yaya ni ko yaji. Na jira ruwa bare an salga. Balaga za ta kaba kan tara loma. Ai abun buki na buki ne. Kai yaya ni ko yaji. Na jira ruwa bare an salga. Balaga za ta kaba kan tara loma. Ai abun buki na buki ne. Kai yaya ni ko yaji. Na jira ruwa bare an salga. Balaga za ta kaba kan tara loma. Ai abun buki na buki ne. Kai yaya ni ko yaji. Na jira ruwa bare an salga. Balaga za ta kaba kan tara loma. Ai abun buki na buki ne. Kai yaya ni ko yaji. Na jira ruwa bare an salga. Balaga za ta kaba. Ai abun buki na buki ne. Kai yaya ni ko yaji. Na jira ruwa bare an salga. Balaga za ta kaba kan tara loma. Ai abun buki na buki ne. Kai yaya ni ko yaji. Na jira ruwa bare an salga. Balaga za ta kaba kan tara loma. Ai abun buki na buki ne. Kai yaya ni ko yaji. Na jira ruwa bare an salga. Balaga za ta kaba kan tara loma. Dube ni fa. Yanda Allah ya zuba ni kamar ni kada yake kiwo a gari har na mangara agunka. To me zan duba? Tarin iska koko kaki da na banza. Wallahi zare gashi daga cikin man shanu ya fiye mun wahala fiye da in kileki a cikin gidan nan. Da uwa ta sake haihuwa kuwa. Wallahi da sai dai uwar mutum ta haifi wani. Na rantsa da Allah kirgin fata jikinka a gidan nan da ta san ta zo duniya sai ne maka liga-liga kafin makota su shigo su kwace ka sai ka kasa gane fari da baki. Waye ni? Dube ni fa. Yanda Allah ya zuba ni kamar ni kada yake kiwo a gari har na mangara agunka. To me zan duba? Tarin iska koko kaki da na banza. Wallahi zare gashi daga cikin man shanu ya fiye mun wahala fiye da in kileki a cikin gidan nan. Dube ni fa. Yanda Allah ya zuba ni kamar ni kada yake kiwo a gari har na mangara agunka. To me zan duba? Tarin iska koko kaki da na banza. Wallahi zare gashi daga cikin man shanu ya fiye mun wahala fiye da in kileki a cikin gidan nan. Da uwa ta sake haihuwa kuwa. Wallahi da sai dai uwar mutum ta haifi wani. Na rantsa da Allah kirgin fata jikinka a gidan nan da ta san ta zo duniya sai ne maka liga-liga kafin makota su shigo su kwace ka sai ka kasa gane fari da baki. Waye ni?
dube ni fa yanda Allah ya zuba ni kamar ni kada yake kiwo a gari har na mangara agunka. To me zan duba tarin iska koko kaki da na banza. Wallahi zare gashi daga cikin man shanu ya fiye min wahala fiye da in kile ki a cikin gidan nan. Da uwa ta sake haihuwa wallahi da sai dai uwar mutum ta haifi wani. Na rantse da Allah kirgin fata jikinka a gidan nan da ta san ta zo duniya sai ne maka liga kafin makota su shigo su kwace ka sai ka kasa gane fari da baki. Hey!